babban gida, matar babban gida. Labbai gizara na bar ambato. Yar babban gida, matar babban gida. Labbai gizara na bar ambato. Allah Ubangiji sarkin kulliya, sarkin da ko da dai ban masa kiriya. Domin nabi na zan maka magiya, kada dani shi kima kada dan turiya. Karo salati gun khairul anbiya, manzan da baya shi kyawun zuciya. Sa alihi sahabbai baki daya, har shirrafa uya yan tattiya. Titani ba kamar ka cikin auliya, inda yana bidar maganar gaskiya. Zilani shehu in yasu mazantiya, ba na wuce garin gursai na tsaya. Aishar kawai dare ban safiya, yan abdi damuna sa ai dariya. Yan nasiru malan yahu na sunkuya, kullum da ku nake gane gaskiya. Assalamu alaiki ya yar babban gida, matar Aliyu ya yar baharin nada. Gaishe ki sayyada faɗi masajida, wata ko a magana ba ta gargada. Darajar gidansu ta zarce nazari, dan ya fi ba su komai alƙadiri. Dubo isa da girmansa a zahiri, a gidansu Jibrili yake sintiri. A sahabi in suna neman mafita, a gidansu ne suke samun mafita. Ni Amina na faɗa ku ne mafita, domin ku rabbi ke yi wa ɗan wuta. A gidanku ne ake yin komai da dai, a gidanku ne ake iya gane da dai. Babban gida ina wani bayan ku dai, a gidanku ne ake yi wa Allah da dai. Ya sauta Ali ya sidi mubattali, a gidanku ne ake yin gyaran hali. Kowa ya bi su to zai zama kamili, kun masu ki ina maganar hankali. Zan duka kai na kai babbar gaisuwa, kun dan Amina tinkawar rayuwa. Labbai ka mai gida mafakar rayuwa, ya wanda alkawar baya mantuwa. Ya kun Khadija yar annabi ta shiru, aiki gare ni yayi yawa zinziru. Ki tallafin gidan da mu bashiru, ban so aji ni mai magana ya shiru. Motar yabanki ni ita ce na hayo, hanyar bidarki yau ita ce na biyo. Daure ki amsa baitin inna iyo, kullum halin gidan ku muke kwaikwayo. Ina so na ganni na zo wannan gida, ya faɗi ma kira ni na zo har gida. Domin Aliyu ki ɗauki saida, domin Hassan Usaini na babban gida. Kila manin sai da masu biya, ya sha kira na nema ba Quraishiya. Ni ma mata ki ce ya ƴan tattiya, amsan kira dare ko ko safiya. A gidanku ne ake yin zance ɗaya, komai da kun faɗa ya zama gaskiya. Abida wali ya sanni sharifiya, ƴaƴar gidan da san ba hayaniya. Ya shugaba ta matar Darussalam, kan ambatan ki ne na rike alƙalam. Kujerar yabanki na zauna nai daram, a gidanku ba rashi kowa ya zo. Daure ki bani ga hannu na bazo, san so ki ganni duka yawan dandazo. Ki ce mai sharifiya tattako ka zo, kara gidanku nan ta je sansani. Mutunci ko ba a zance kai ka sani, darajar gidanku sai aka samar da ni. Kewar gidanku na lalake tuntuni, madahura Nasira yi mini lamani. Ya ga idanuwa kuma ba sa gani, ya yi hijabu faɗi maki lamani. Baiwa da ɗoya banki na bar shan wuya, in zan yabo wuya na ya bar jijiya. Roƙo na ke batula ki zan tausaya, domin isar Aliyu ina magiya. Ya masu kwam da kwam mafakar rayuwa, kullum gare ni kin koma sabuwa. Daga an faɗe kirai take haurawa, ni ce rabu taki faɗi mababbar uwa. Ya batuli ke nake yi wa tambari, a gidanku ne ake kare hanzari. Ai ba kamar gidan kwaken lamari, hula ki ban nasa kai ne barbari.
Allah ta bara ba wani bayan kasan karo salati kun abban alƙasun sa'alihin gidan nasara marayin azhabu sa guda ban ware kisan nan zan tsaya cikin wannan ambato da nake wa shakirari sha ambato an tambaye ka waye ke ambato da ce mai sharifiya ne ke ambato ce mai sharifiya ne ke ambato dan bindiki yake wannan ambato babban gida